wani irin gobara ne ya taso a cikin gidana mai karfi ko da aboki da aboki ne Allah ya hada zamantakewa tsakanin su ana hure da juna balle kuma mutumin da yake da iyaye baka so baka tausayi na Love does not begin and end the way we seem to think it does. Love is a battle. Love is a war. Love is a dangerous game of hearts. Ni ne nace ina son ki. Ka shiga zuciyata a yayin da ban taba tsammani ba. Kwaciji ya baki haramun kai sai na wani. Yanzu ka bari matanka akan wata karuwa. Alkausar Movies brings you another fries in a movie. Lokacin da Gija ta samu wannan yanayin to komai fa kan iya faruwa ina Salima tana cikin wannan magana ne haka zan koye ta ne da gangan dama yanzu kulma ta tashi daga kan mata ta koma mata na fiki a garin neman gira ta nemi ta rasa ni fa ban fahimce ka ba fa yayin Allah ka fada mun yadda zan yi amma she is glamorous attractive cute and wise there is another secret to unreveal about her male identity who is she find out in Matar Bahaushe Executive producer Jamila Umar, co-produced by Benjamin Sharada, assistant director Abubakar A. Abubakar, and Murtala M. Shugaba, produced by Imran Ibrahim D. O. Wannan zai zama darasi a gare ki da kuma sauran mata ire-iren ki. Tiga uku anya ku ba mutuwa zan yi ba. Matar Bahaushe, Styling, the king of cunning mode, Aliyu, Sadiq San Sadiq, Ibrahim Bala, Hawwa Katanga, Safina Aliyu, Fatima Musa, and others.